mahaifina ya mun komai a rayuwa tun ina ƴar kankanuwa ta har na kai wannan shekarun yana bani dama ta. Ka tattare kayanka yanzu ka bar min gida. Na ba ka doka ka fita da gidan nan nawa. Ka fita. Dan Allah ki bada dama in gabatar miki da irin sun da nake miki a cikin zuciyata dan Allah. Na tabbata ba za ki taɓa yin nadamar samu na ba. It hurts to love someone and not be loved in return. Ki amshi soyayya ta. Ni da ke mu rayu cikin farin ciki tare da juna. But what is more painful is to love someone and never have the courage to let that person know how you feel. FKD Productions, the home of family entertainers, presents another musical love story. Ni da ke mun dace. Soyayya dace ne, cika burin jin daɗi ne, sanin sirri dan yarda ne, in kin furta min daidai ne, ki sa a ranki za a baki wanda kike so, biya sadaki a kai ki ɗaki na da kike so, zana baki dukkan haƙƙi auren mu na so, kowa na faɗin da ni da ke mun dace. A story of 4 souls tied to one destiny. Shi da ma haka kika sani amshi soyayyarki. Full of pain, sadness and remorse. What is the cause? Find out in Ni da ke mun dace. Kana na gani shi kuma Allah na shi, matar mutum haƙun ita ce ka bari shi, ilimi na gaiba ba daidai ba rabi ya sai shi, ina cirarin zaman mu a rai ban kawo shi, gashi yayi ikon sha akan mu sai mu gode mashi, rabi komai yayi daidai ne ba a tuhumar shi. Movie starring an array of award-winning actors. Adam Ezango, Best Actor Konkosiya Award 2013. Alinuhu, Best Hausa Actor 2012, Best of Nollywood Awards. Fatih Ladan, Best Hausa Actress 2012, Best of Nollywood Awards. And Zahreddin Sani, Best Upcoming Actor Konkosiya Award 2013. Ni da ke mun dace. Screenplay by Jamil Nafsin and Alinuhu. Produced by Ibrahim Bashir Nuhu and Usman Muazu. Assistant Directors Alfasasi Muhammad, Aminu Esbono, Mansur Sadiq. Story and directed by the Whiskey Director Alinuhu. Ni da ke mun dace. Masoyan kasance ba sa la'akari da halin da suna kokari ne su ga sun ceto ma'abota soyayya ko da nasu rasa. Wannan abin da kake faɗa tamkacin zarafi ne a tattare da ni. Ina ganin mutuncinka. Ba don haka ba, wallahi sai na keta ka. Da mutanen suke amfani da baiwa da Allah ya hore su. Kalamai da haɗaɗa suna yaudar zuciyarsu. Ko kana tunanin cewa ni babu zuciya ne a kirjina? Ko kuma Allah bai yi min zuciyar da zan yi kishin kaina ba? Ban taɓa ganin inda aka daki mutum aka hana shi kuka ba, kuma ba za a fara a kaina ba. Dakatar Allah. Raliya! Ni da ke mun dace. Karki roƙe ni. Ina so ki gaya min dalilin da yasa ba ki iya zama a gidanki. Kullum sai kin fita uwa. Saurayi take da shi a waje take zuwa take cin amana mijinta. In ce dai ba sata ne ba ko? Wallahi na yi nadama kasancewa da na zama a waliyanki. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Once lived a couple who loved each other dearly but had a bone of contention. G-Top Multimedia presents Matar Hamza. Wani dalili ne zai sa ta fita daga gidana ba tare da izini na ba ta yi ta same shi a ofis ɗinsa na 'yan sanda?
wani dalili ne zai sa kashe gari ta sake fita daga gidana ba tare da izini na ba? Ta bi shi har gida in gansu sun shiga tare su biyu. Karatu zai koya mata? Wallahi ba ni da wani saurayi. Ya sa in ma aure haka. Wallahi kila wani ne kawai ke so ya haɗa mu. A'a, ai zuwan kunan kadai ya isa hujjar da za a dogara da ita. Matar Hamza. Barin jarina mai daddaɗan suna. Muhammadu ɗan albarka mai kai suna da asali sallama a gare ka. Ya mai gidan adalci inda na da ɗasanka. Ka ƙara mini sassauci ɗan waya zangonka. Ka bar da sada zumunci. Yin hakan ga asida da ɗaya na kaji ango na mai gidana. Matar Hamza. He showered her with affection while she was respectful. Matar Hamza. She cared for him so much while he was so accommodating. Matar Hamza. But somewhere lies a problem. What's it and how is its nature? Find out in Matar Hamza. Duk duniya ba ni da inda zan je in nemi fita sai a wurin ki Aisha. Aisha gashi na zo gare ki Aisha ki taimaka min. Ke! Dakata, yi min shiru kin ji? Macuciya. Ita haka ta zo, cutar ta zo unguwa ce, sai ta je. Matar Hamza. an Usman Mu'azu movie. Story and screenplay by Ibrahim Birniwa. Produced by Yusuf Mu'azu. Co-produced by Sani Mai Iyalai. And directed by the eloquent director Aminu Saira. Ki tafi gidanku ke ci gaba da karuwanci. Karuwanci? Dakta me kake faɗa? Mu kuma ba mu rayu a irin wannan halin ba. Wallahi sai na miki abin da baki taba tunani ba, saboda babu wata sauran dangantaka tsakanin da ki. Matar Hamza. Coming soon. Yau zan kashe mahaifiyar. Ya za ki taimaki kanki, ki haƙura da ni ki fadda ni daga ranki, ni kuma na miki alƙawari zan baki tarin dukiya sannan zan yanta ki. Duka ƴaƴanku da kuke magana suna nan a kogo, yana biyan bukatun kansa ne kurum. Ki sa wuka ki farɗe shi, na yarje miki. Idan kika kuskura sai na kashe ki. Da ma a ce ni zan kashe ka da hannuna da kayi mutuwa wulaƙanci. Living in a kingdom as a princess and in another as a slave, a lady faces the travels of life. Loved by one of her slaves, she becomes violent. In another angle, she loves and is hated by the one she loves. Ki jure, ki daure ki zama jaruma. Birnin masoya. Rahama Production presents a grand epic. Birnin masoya. Birnin masoya. Birnin masoya, birnin zama na lafiya. Birnin masoya, birnin zato da tambaya. Birnin masoya, hadari ciki da wallakiya. Da buka gani abin haushi da na dariya. Da fara ni baiwa ce ba komai ba. Ga mai gani kuwa ni ba ni da kyan duba. Balle yance wanda nake so zan zaba. Ya zan daga kai a cikin birni da masoya. Zancen ki haka ne ko da bai ki faɗa ba. Zauna ki jira umarni na sarauniya. Ke nake gani kamannin ki suna sauyawa. Komai na gani kamannin ki yake zamtowa. Na yi tambaya in wuce ko kuma
kuma in tsaya birnin masoya in za ka sai da tambaya. Birnin masoya Rahama Hassan starring Alinu Sani Danja, Adam Izango, Tahir M. Bagi, Al-Amin Buhari, Hajara Usman, Hadiza Ahmad, Maryam Baba, Tijjani Asasi, Adam M. Adam, and above all, Rahama Hassan. Wannan jariri ya zama dole a sadaukar da ita. Dan me yasa za a yanke mata hukunci mafi tsauri irin wannan? Ba zai yiwu ba, dole ne mu yanka ta. Ki gaggauta nuna mana fuskarki domin mu san da wa muke magana. Birnin masoya. This causes a clash between two men who fall victims to her plights. How is the riddle resolved? Find out in Birnin masoya. Ban taba nadama akan san da nake miki ba. Kuma ba zan taba daina sai. Ba zai sa ka zo a wahala zaka kare a wahale. Daga yau kwananka ya kare. Zaka mutu yadda na baya masu kan mutu. Birnin masoya, produced by Nazir Dan Hajiya and directed by the eloquent director Malam Aminu Sera. Ku zo da shi nace. Ku yi maza ku aiwatar da dukkanin abin da aka umarce ku da shi. Kai, kula shi. Birnin masoya, coming soon. Allah taimake ki. Allah saki fi haka. Ina miki maraba da gida lafiya. Ranke da ni. Ina uniform ɗinka? Na wanke ne yana kan giya. Kada in ƙara ganin ka a ƙofar gate nan ba tare da uniform ɗinka a jiki ba. Duniya kenan. Yarinya kin samu duniya. Ke abin da kike so kina da gaskiya. Ko ni na samu kuɗi ba zan yi wasa da damu. To shikenan ina hakan din ma yayi daidai. To Hajiya, mun gode. Sun da dawa Hajiya. Ya dai? Baki muka yi daga ƙauye. Kawata Hajiya Aisha ce ta je ina cigiyar masu shara da wanke-wanke. Shine ta turo mana su. Wannan ita ce za ta yi aikin, wannan kuma mahaifiyar ta ce. Kinan ita ce mai aikin, kuma wancan mahaifiyarta. Amma dai ban da girki dai ko? A'a, ban da girki. Ban da wanke-wanke kuma. Yaya ban da wanke-wanke da wanke-wanke mana? Ni dai gaskiya da kaina zan dinga wanke dishes dina. Saboda gaskiya ni ba zan yi da dinga bata mun kwanaka ba. Wai umma, ki baki ji yanda falon nan yake gummin ne? Kaman ba air freshener? To, ni dai zan shiga daga ciki. Kar ku damu da zancen ta inna. Insha Allah Annatu za ta zauna tare da mu a gidan nan. Za ta yi aiki amma a gaskiya sai ta yi haƙuri. Hajiya mun gode, ai taimako mu kika yi. In Allah ya yarda ba za ki kuka da Hannatu ba, don Hannatu ya ce mai ladabi. To shikenan yanzu sai mu je cikin nuna muku ɗakin da za ta zauna, sannan tsara mata irin ayyukan da za ta yi a gidan nan. Na farko, ba na son yawan gaisuwa, kuma ba na son yawan kallo. Idan kika hango ni daga nesa, ki tsaya har sai na wuce.
Kina ji na? Ina jin ki Hajiya. Sannan idan ƙawaye na suka zo cikin gidan nan, duk ma'aikacin cikin gidan yakan kawo gaisuwa. Duk wanda bai kawo gaisuwa ba, nakan bashi yellow card so ɗaya tak. Idan ya ƙara yin laifi, nakan bashi red card direct. Kowaye uban shi. Kina ji? Hajiya, yalankan nan ne ban gane Hausa ba. Waye gaya miki yellow card Hausa ce? Babu ruwanki da ɗaki na. Idan naga kin kusanci ɗaki na, zan kakkarya ki. Kina ji na? Ina jin ki Hajiya. Good. Kin iya wanki? Na iya. Shikenan, bayan ka miki underwears ɗina ki je ki wanke mu. Wanda waya? Me kuma wanda waya? Ya kamata ki rage wannan mummunan halin naki Zaliha. Dan ba abu ne mai kyau ba. A ce mutum ya dinga wulakanta mutum dan uwan shi kawai saboda ya fi shi arziki? Yanzu da Allah umma me nayi? Haba umma, me yasa kike min haka? Dan Allah. Ban ce ki min kuka ba, ya isa. Amma ya kamata ki bi duniya a sannu. To ni me nayi? Da Allah umma ki banni na more rayuwata. Kuma ni ban ga wani laifi a ciki ba. Ke kin fi so dai kullun kar na nuna bambanci na da talaka. Kuma bayan Allah da ya halicce mu ya bambanta mu. Wannan wulakancin ne bana so. Saboda wulakanta dan adam ba shi da kyau. Duniya bata bar kowa ba Zaliha, kuma tana iya koyawa kowa hankali. Ina gargadinki da ki koyi hankali da kanki tun kafin duniya ta koya miki. Umma kin san bana sa min fada. Amma ke kullun sai kin bata min rai. Me yasa ne haka umma? Allah ya baki hakuri. Amma duk wanda ya samu mafadi ba karamin gata bane. Allah ya baki hakuri. Ba so ɗaya ba, ba so biyu ba. Hajiya ina miki magana akan yarinyar nan a daina takura mata. Ba na son bacin ranta kuma ba na son fushinta. Ba zan iya ba Alhaji. Duk da cewa ba ni ce na haifi yarinyar nan ba. Ba zan iya ina kallo tana yin abin da ba daidai ba. Zuba mata idanu. To sallah ne ba ta yi ko me? A'a, tana sallah. To bari ki ji. Mutukar ba saban Allah take ba. Akan dan wani karamin abu ban yadda a takura mata ba. Dan Allah, dan Annabi, ki daina takura mata. Allah ya baka hakuri Alhaji. Yo, wai me ma aka yi yar aiki? Da har za a ɓata ran ƴata akan wannan. To bari in gaya miki. Duk wani ɗan aiki a gidan nan a ƙarƙashin ta yake. Dole su yi mata biyayya kuma dole su faranta mata rai. Idan mutum ya ga ba zai iya ba, ya kama hanya ya tafi abinsa. My dear. Yes, Daddy. Ki haƙuri kin ji? It's okay. Idan dai har an ɗauki mata abokiyar zama kuma abokiyar shawara wacce za ta iya gaya wa mijinta gaskiya a yayin da yake kan ƙarya, to ba zan gajiya ba wajen gaya ma gaskiya akan Zaliha, saboda ina tsoron kada wata rana ka yi da na sani kan irin rayuwar da ka ɗora ta a kai. Na san kina son Zaliha Rabi, kuma na san kin rike ta tsakaninki da Allah. Matsalar kawai da aka samu shine
bambancin soyayyar da kike mata da wanda ni nake mata. Ni ina mata soyayyar mutum biyu. Ina mata so a matsayina na uba, kuma ina mata so na uwar da ta rasa lokacin tana jaririya. A lokacin da mahaifiyarta ta mutu, ban taɓa tsammanin zan iya ci gaba da rayuwa ba, saboda jimamin na rasa wacce na fi so a faɗin duniyan nan. Ta zo duniya a daidai lokacin da uwarta ta tafi lahira. Bata ji ɗumin jikinta ba, bata sha daga ruwan da ke fitowa daga jikin mahaifiyarta ba, ƙarshe ma bata san menene fara'ar mahaifiyarta ba. Wannan yasa na ɗauki alkawarin mallakawa 'yata duk wani abu da take so, ko da ƙarfina da dukiyata za su ƙare gabaki ɗaya. Ka yi kuskure Alhaji, ka yi babban kuskure. Ba komai ɗan adam yake samu a duniya ba, ko da kuwa mai kuɗi ne. Dole ne wata rana wani abu ya gagari mutum, komai mulkinsa, komai dukiyarsa, ko da kuwa ya fi kowa gata a duniya. Ba zan fasa faɗa maka gaskiya ba, ba soyayya kake nuna wa Zaliha ba, kuma ba na fatan ka fahimci haka. Idan kuma har wata rana za ka fahimci haka, saboda ya zama maka darasi, ina addu'a Allah ya fahimtar da kai ta hanya mai sauki. Hajiya Rabi, lokacin da na auro ki na gindaya miki sharuɗa, kuma kin yi alƙawarin zaki bi su. Idan har kin fara tunanin sharuɗan da na gindaya miki sun miki tsauri ne, to ki gaggauta sanar da ni domin in san abin yi. Kai haƙuri, kuma insha Allah in ci gaba da bishiyar ɗan da ka shimfiɗa. Da kyau, kina ƙoƙari fa. Kafin ki zo gidan nan, na auri mata 3 bayan rasuwar mahaifiyar Zaliha, kuma duk cikinsu ke kaɗai kika fi kulawa da ita. Da wannan nake yaba da ƙoƙarinki. Assalamu alaikum. Banza. Wannan wani irin zuwa ne haka, babu waya, babu komai. Ai da gangan ne miki hakan. Sabida na daɗe ban ganki ba. Ki bari kawai. Ki ce yau akwai shewa da tsalle a cikin gidan nan. Sosai ma ko. Ki tuna da wannan labarin. Abshe ba mu biyu bane, mu shiga daga ciki. Kai, mu ji ina wuni Umma? Lafiya kalau Safina. Ya hajiyan taku da kannanki? Ta ce in gaishe ki. Wallahi hotunan na sun yi bala'in kyau. Ke dai ki shirya. Ai dama duk wanda yake son hoto mai kyau sai in kai shi wurin. Wai na kika dauka? Ahmad ne ya dauke ni. Gashi idan kin je wurin shi zai baki kulawa, zai mutunta ka, ya daraja ka, kuma wallahi sai yayi ma hotun da ko a gidanku ba gane ki za a yi. Kin ganki sai ka ci wata India. Ahmad kenan. Ke, iso nan. Haka ake gaisuwa a garinku? Haka ake gaisuwa a ƙauyenku? Tashi ɗaya. Ok, kin raina ƙawaye na ko? Me na ce miki? Kin manta da ƙa'idojin gidan nan? Sannu mata, za ki ce mata. Tsuguna ki gaishe ta. Ina wuni. Lafiya. Ina gajiya. Ba gajiya. Ta san ke ya isa aka. Ashe kin yi cikakken gaisuwa. Ina ga kin manta da ƙa'idojin.
na gaya wa daji. Sai na samu miji da nake so wanda ya daidai da ni zan yi aure. Sai na samu type dina sai in yi aure. Shegiya sai ki ta zama maza tsada suke yi yanzu. Gaskiya ne maza tsada suke da shi gun mata munana. Amma gurin kyakkyawa kana da kyau kana da aji. Ai wallahi sai dai su kawo kansu da kansu. Allah. Yes, of course. Wani tsaya. Me ke shiga a wuyanki ne? Idan muna magana da ke sai in ji muryanki kamar na jaririya. Ko kuma in ji kamar na tsohuwa. Ke wani lokacin ma in ji kamar muryan karti. Ke wani abu ake shiga cikin wayan. Akwai muryoyi kala ya kai 20. Kawai za ka shiga ne ka canza idan za ka sa na jarirai ka sa idan kuma koya. Dan Allah, za ki koya mu. Da blueberry dinki? A to ka sani da za a yi? Ka bani lambar su. In ya so ni sai in kira su. Amma fa ka san wani abu, idan suka yi min aiki bai yi min kyau ba, to laifin akan ka zan daura. Yawwa. So gaya min number. I'm good in crime na yi. 080 31 9765. Okay, to shikenan, thank you. Alright. 080 31 9765. Is it 65 or 64? No, okay, 65 ne. Hello. Dala na so yi magana da Jerry ne mai aikin Interlocks. Wani Jerry? Ka ji muryata ta yi kama da ta Jerry ne? Kamar muryar jariri nake ji. Wa kake nema? Jerry. To kai hakuri. Rum nan ba ka buga. Da Tom kake magana. Ka ji mutum. Kawai ka bugo min waya. Ka ce mini Jerry, ka kira ni da sunan bera. Sorry da Allah. Namban wani ne aka bani, so ina jin na yi mistake ne. Amma da Allah ke ya sunanki? Sunana Zaliha, sai me? Sai an jima. Ka ji mutum, ta yiwu ma irin mutanen da masu haɗa numbobi. To ke da wani irin muda kika yi amfani da shi? Muryar jarirai. An jima can kuma zan sa na tsoffi. Zaliha. What a nice name. Na san mace mai suna Zaliha. Jerry speaking from Diamond Plus and Interlocks. Yes, I'm Kabir Ibrahim Ahmad. Hello, Mr. Kabir. I was informed about your call. I'm waiting since. Hajiya za ki tafi ne? Zan koma. To Allah ya tsare. Allah ya kiyaye, Allah ya sauke. Da Allah ya isa mana, a'a. Me haka? Haba Zaliha, ki mata a hankali mana. Haba, ai wallahi dan kauye bai ba. Duk inda za ka yi da shi ka gyara shi sai a hankali. Me haka to? Na gode. Tashi ki ci gaba da aiki. Sai kuma gidan nan na tudun wada. Shi already an riga an gama komai da komai. Furnitures kaɗai ya rage a zuba a ciki.
to magana aikin hotel din. Sun yi nisa da aikin don sun kai hawa na 3 ma. Bada ma na tsayar da aikin saboda na fi mai da hankali akan shagunan cikin kasuwa. Saboda hotel din yana da bukatar ya dan ƙara hilin tukuna kafin a daura sama. Good. Excellent. Shikenan. Kana bukatar wasu kuɗi? For now dai ba mu bukatar kuɗi saboda akwai kusan 200 million a ƙasa. To na san zai ishe ni in yi wasu abubuwan kafin a buƙaci kuɗin. To shikenan ba komai. Ni zan tafi Germany medical check-up cikin wannan watan. Don haka duk abin da kake bukata ka sanar da ni kafin tafi. Ba na so sai na tafi kuma ka ce kana bukatar wani abu. Allah ya ƙara lafiya. Amin Kabir. Amin. Ya magana aurenka kuwa an dace kuwa an samu? Har yanzu dai ban ganta ba dai tukuna. To Allah ya fito da ita. Sai dai shawarar da zan baka. Ka lura sosai wajen neman matar da za ka aura. Kada kyau ko kyale-kyale su ɗauke maka hankali. Kuma na tabbata ba za ka auri mace saboda gidansu akwai kuɗi ba. Gidan nan akwai kuɗi. Kuma kai ma kana da su. Ko babu? Akwai abba. To ya yi kyau. Allah ya zaɓa mana mafi alkhairi. Amin. Ka ji mutum kawai ka bugo min waya ka ce mini jeri ka kira ni da sunan bera. Hello, ranki daɗe. Ni ne mutumin da ya yi kuskuren buga wayan kiɗazu. Sunana Kabir Ibrahim Ahmad. Na san baki tambaye ni ba. Ranka daɗe da Allah ki haƙuri, na bugo ne dama don in ba ki haƙuri akan abin da ya faru da su. Kamar yadda na gaya maki kuskure ne. Kuma na sani bai dace ba in kira ki da sunan da ba naki ba. Amma kamar yadda na gaya miki a ɗazu, kuskure ne na yi, ba wai intentionally ba. Da Allah zan so in san a wani gari kike don Allah. Gombe. Lalle kin yi nisa da inda nake. Kaduna. Da Allah ki haƙuri kada ki kashe. Da Allah zan tura miki da email address dina sai ki turo min da pictures ɗin kin gani. Na ga mutum. Daga kayan mistake ka kira nan ba na kuma shikenan sai ka nemi hotuna na. An gaya maka na yi arha ne? I'm sorry please. Ai da jin maganganun ki. Na san da babbar yarinya nake magana kuma kyakkyawa. Ban nemi hotunan ki don kin yi arha ba. Kawai idanuna ne ke marmarin ganin mai wannan muryar da nake magana da ita. Ba za ka gani arha ba. Idan har kana son gani na, sai ka sha mai ko kayan tikiti ɗin jirgi ka so har Gombe sannan za ka iya gani na. Wata kwangila ce muka samu a Bauchi. Gadaje ne guda 10 za a gina.
Hello? Kina ji? Gobe zan shigo garinku in Allah ya kai. Ina so da Allah idan na zo koda dai baki shimfiɗan tabarma baki shimfiɗan fuska da yake Hausa suna cewa shimfiɗan fuska ya fi shimfiɗan tabarma. Amma me yasa kika damu ki san sana'ata? Kada ke ba zan yi mamaki ba don kin ce baki san mahaifina ba, mace ce ke. Amma duk wani namiji da yake yawo so na san dole zai san waye Alhaji Ibrahim Ahmad na Kaduna. Mahaifina contractor sannan ni ne kuma first born ɗin shi, ni ne kuma manajan shi. To ake kika tambaye na yi. A'a ba mota zan biyo ba. Zan shigo jirgi in zo sauka a Bauchi sai in karɓi motan wani staff ɗinmu sai in ƙara so gobe in zo gidanmu. To Allah ya kai mu. Yanzu na zaki ga wayan shi. Gayin nan ya matsa min. Ai yadda kike yi min bayaninsa in har da gaske ne ba ƙarya yake ba to gidansu akwai naira. Ina son kuɗi amma na fi son karisma. Idan babu karisma duk abin za ne. Allah a kawo shi lafiya. Kin san me nake tunani? Ina son yi wasa da hankalinsa. Zan faɗa masa inda za mu haɗu sai mu tafi. In ƙare masa kallo sai na sallame shi ba tare da mun haɗu da shi ba. Me hujjarki na yin haka? Ina son ganin yanda ya damu da ni ne. Ki ce kawai zaki wahalar da shi. Alo? Tashi mana in ya so sai ya zo nan ya same mu. Safina kenan. Ba a miƙa wuya ga namiji a lokaci guda sai an gwada damuwarsa. To me kike nufi? Ba zan haɗu da shi yanzu ba. Sai na wahalar da shi. Sai na ga ya zo su uku aƙalla. Ina so in gani. Shin yana son muryar tawa? Dan na san duk lokacin da za mu haɗu da shi dole ya so ni.
a lokacin da na zo garinku. Wani uzuri kuma kike so in yi miki na rashin kin ɗaukan wayata? Tun jiya fa nake ta neman ki a waya, amma kin ki ɗaukan wayata. Me dalilinki? Bai kamata ki tsorata da haɗuwar mu ba Zaliha. Ni na yarda ina son ki, a koyaya na ganki. In dai kina da ƙafafunki biyu, hannayenki biyu, idanuwanki biyu. Na san kina ji, kina magana, tun da gashi muna magana da ki. Idan har waɗannan sun cika, to ni na yarda na amince ina son ki. Ki daure ki amince mu haɗu mana Zaliha. Ko mun haɗu, na tabbata ganin ki ba zai kora san da nake miki a zuciyata ba. Ki sa rana. Duk lokacin da kika ce kina so zan zo. Jibin ya miki? To insha Allahu jibi da yammawar ina Gombe. Shikenan, na gode. Gani nan a daidai bakin gate din university inda kika ce in jira ki. Yes, gate na biyu. What? Haba Zaliha, dan Allah dan annabi ki zo in ganki. Ko da ba za mu yi magana da ke ba, in ganki kawai in ya so ki juya ki tafiyar ki. Oh my God, haba Zaliha. Wai laifin ne na miki ne da na cancanci irin wannan horon da kike mu. Na gaya miki wallahi ba zan wulakanta ki ba a kowane irin hali na ganki. Kin ga ni fa ban damu da kyanki ko muninki ko wani matsayi naki ba. All I want is you. Ki daure ki zo dan Allah. Kar ki manta fa sawuna biyu Gombe duk saboda ki, kuma daga Kaduna fa nake tasowa. Kinga Zaliha, kada ki kashe wayan nan. Kada ki amma gaskiya Zaliha ke yar wulakanci ce. Haba dan Allah, mutumin nan ya zo so biyu tun daga Kaduna kin ki saurare shi. In kin san haka ne me yasa kika ce ya zo? Safina, baki san maza ba. Idan kika bari namiji ya same ki a arha, to wallahi ba za ki taba daraja a idansa ba. A'a, ke ce baki san maza ba. Lokacin da suke binki kina guduwa. Akwai lokacin da ke zaki dawo kina neman su kuma suna guduwa. Wannan gayin ya kama. Duk yanda nake so na juya shi, zan iya juya shi. To yanzu idan har bai dawo ba fa, yayi zuciya ya rabu da ke. Ya zaki? Zan yi kuka, amma zan san duk yanda zan yi na dawo da shi. Namiji kuwa ai duk macen da ta cika mace, juya akalar namiji zuwa gare ta, ai ba wani abu mai wuya ba. Bari in kunna wayata in ga ko yayi zuciya.
Ba zan koma Kaduna ba, ina nan a cikin garin Gombe har zuwa lokacin da zaki so gani na. Daga yau zuwa sati guda. Gobe ma zan kira ki, jibi ma zan kira ki. Ba zan gaji ba Zaliha. Zuciyata na faɗa min kada na tafi. Kuma a kullum idanuna na ƙara kwaɗaituwa da ganinki. Ki taimake ni Zaliha. Zan kira ki gobe. Allah sarki, bai yi zuciya ba. Karanta abin da ya turo ki gani. Dan Allah Zaliha, gobe ki daure ki ga gayan nan. Yash. Har na fara jin tausayin shi. Sansa ya ƙara ninkuwa a zuciyata. Idanuna suna marmarin ganinsa. Insha Allah zan yi mishi replying yanzu. Zan ba shi haƙuri kuma insha Allah gobe zan nemi an gan shi. Ya kamata. Hello, ga nan har mai gadin ya buɗe min gate na shigo. Ok, sai kin fito. Ranki da ya za ki tafi? To Allah ya kiyaye hanya. Wai ki Hannatu, ba za ki koyi tsafta ba. Ana zuwa birnin nan a goge a yi tsafta amma ke kullum ƙara ƙazancewa kike. Hajiya wallahi ina wanka aiki ne. Dana yi min shiru. Kin san wani abu? Wani tunani nake yi a raina. Nabi. Zan masa jarabawa ta ƙarshe. Idan ya ci jarabawar, to ya gama zama guni a zuciyata. Ina slippers ɗinki? Ki je ki ɗauko zan saki aiki. Zan saki aikin ilimi ba na jahilci ba. Duk abin da na faɗa miki, ki riƙe. Kuskure ɗaya, mari 10. Kina ji na? Ina ji aji. Assalamu alaikum. Aminu alaikum salam. Kai haƙuri na tsayar da kai. Wasu ayyuka nake yi sai yanzu na kammala. Ban fahimce ki ba. Kina nufin ke ce Zaliha? Ni ce. Na san dole za ka yi mamakin ganina. Ka gani yadda mafarkinka bai taɓa zuwa maka da shi ba ko? Ballantana tunaninka. Idan na ce miki ban yi mamakin ganin ki ba, na yi miki ƙarya. Saboda kwata-kwata maganganun ki ya sauya da kamannin ki. Muna yi tsammanin ganin ƙawatun gidanku a jikinki. Na kira nan gidan da sunan gidanmu ne saboda a ciki nake kwana, nake ci nake sha. Amma ba gidan iyayena ba. Aiki nake a ciki. Wani irin aiki kenan? Wanke-wanke, goge-goge da shara. Na ƙi yadda ka gani saboda ganina ba zai taɓa yi maka amfanin komai ba. Amma da naga ka matsa, sai naga ya dace na fito ko gaisawa mu yi. Sannan kuma mu yi bankwana. Bankwana na har abada. Don na san ba za ka sake dawowa ba. Kin manta da alƙawarin da na ɗauka miki kenan? Kai alƙawari ne da wacce zuciyarka take tuna maka. Mace kyakkyawa
mai kyakkyawar shiga wacce ta dace da zamani. Ba zan ga laifinka ba don ka janye alƙawarinka saboda ganin sabanin abin da kake tsammanin gani. Ko kaɗan ba haka nake ba Zaliha. Ni mutum ne mai ƙoƙarin cika alƙawari. Alƙawarin nan kuma ke na ɗaukawa. Akan ko a wani hali na ganki zan so ki a hakan. Ina mai tabbatar miki kuma ba zan karya alƙawari na ba domin na ganki a yanayin da ban taɓa zamani ba. Sai an jima ne zan koma ciki. Tsaya mana Zaliha. Kafin mu haɗu kin wahal da zuciyata har sai da zuciyata ta kusan fashewa. Yanzu kuma mun haɗu kina ƙoƙarin guje mu. Dan ya haƙuri ki tsaya mana fahimci juna. Me kake so da ni? Dan jira ni ina zuwa. Wannan ke na kawo. Na tabbata kina da bukatar su. Da yawa ta shigo ko? Na san yanzu ai tana hanya. Sosai kuwa. Wannan fa? Ya bani ne. Kin ce duk abin da ya bani na karba. Ya kuka yi da shi? Naga kin daɗe ne. Na zaci zai kore ki da wuri. Ya yi ta kirana da sunanki. Sai dai na san a zuciyarsa bai yadda ke ce ba. Ya gane dabara. Bari dai mu. Nawa? 100,000 kawata. 200,000. 200,000? Kai, amma gayan nan akwai kuɗi. Gaskiya na kamu da son wannan gaya. Ko me kuke kullawa ne haka? Wani muke wa jarabawa umma. Kuma ɗalibin akwai ƙoƙari. Zuciyata ta mace da son wannan gayan Safina. To ba dole ba tunda akwai naira. Ke mana. Kai gaskiya za mu fita. Kai shine kira. Daga. Ranka ya dade. Na gode da karbata da kika yi Zaliha. Sai dai ki haƙuri na kasa koma Kaduna. Idan kin yarda, zan zo mu sake ganin juna kafin na koma gida. Babu damuwa, sai ka zo. Kuma na ga sako. Na gode. Me zan yi da kuɗi haka? Ni da ban taɓa riƙe 5,000 nawa ba. Ka san har yanzu ban gama irga su ba. Na gode sosai, Allah ya saka da alheri. Ina roƙon wata alfarma. Ina jin ka. Ina so gobe idan na zo mu fita tare da ke ki nuna min garin ku. Shikenan, sai ka zo. Na gode Zaliha. Allah ya kawo shi. Sai yawan godiya. Ya gane ni, ai kai bata ta kawo mu. Kuma bai koma garin su ba saboda yana son gani na. Ai kawai ya zo. Na ji kaman kina amsa masa zaki fita da shi gobe. Amma baki san mutum ba, haka kawai sai kuma ki tashi ki bi shi? Ni gaskiya ba na so a dinga shiga mun sabkata. Kuma na san me nake yi umma. Kyale ni kawai. Tashi mu fita. Sai an jima. Sai da safe umma. To sai na albarka. Hannatu. Hannatu, zo ina kiranki. Me suka sa kiki? Dan Allah ka yi haƙuri ga ni na fitowa yanzu. Minti 2. Yau zan ƙure gayen nan. Zan ga ƙarshen ƙaryarsa. Me kuma zaki? Zan tura masa ƙazamar yarinyar nan. Su fita tare. Gaskiya ni kan na gaji da wannan jarabawar takin.
Yau na zo gidan nan ne don na ga yadda za ku fara soyewa da mutumin nan. Kuma menene na sake tura masa Hannatu? Ke ba kiran ki nake yi ba? Ina kiran ki kina jina ba za ki zo ba? Zan ci. A ga nan zuwa ajiya. Hajiya gani. Zan sake tura ki wajen mutumin nan na jiya. Idan ya ce ku fita, ki bi shi ku fita. Za a kashe shi da wari ko a cikin mota. Hajiya ni fa ina tsoro kai ya je ya siyar da ni. Ya sayar da ke mana. Ke wawuya ce, dama ku 'yan ƙauye haka ku. Kun ɗauki 'yan birni gaba ɗaya masu ɓarayin mutane ne. Dana ka shi ki fita. Idan kuma ya tambaye ki, ina wani ki ce ki fashi a gida. Ina kuma za ki je? Zan ɗauko mayafi na. To maza yana jiran ki a waje. Yi sauri! Ƙazama. Ni fa ina tsoro kada mutumin nan ya tafi ya ki dawowa. Ki zo kina neman shi. Na tabbatar duk sanda zai gani ba zai iya yin bacci ba. Ke ma kin sani ni ba ƙaramar yarinya ba ce. A haɗe nake kirif. Gaskiya ne. Ya na ga fuskanki a daura haka? Ba komai. Na san matsalar irin wannan rayuwar. Masu aiki irin naki na san ba su da ‘yanci nasu na kansu. Wataƙila an ɓata miki rai ne kafin ki fito ko? Gani na fito. Na ganki ai. Za mu fita ko? Na za mu je. Ni fa gaskiya ban san garin nan ba. Daga ƙauye na zo. Kuma tunda na zo ban samu damar yawo ba. Kenan ni zan nuna miki garin ma kenan. Ina son gaban fita tare da ke ne. Zago ki shiga mata. Bari na kashe wayata kafin ya same ni. Wai yanzu sun fita? Sun fita din da kin ga har yanzu ba su dawo. Mugayen nan shegin kansa ne. Su yanzu kenan ƙureshin da nake shi ma yana so ya ƙure ni. To ke kina ganin zai iya ne? Ta ina ma zai iya. Ba zai iya ba. Ai shi ne. Ina Hannatu? Na sa ta aiki. Ta fita da saurayina. Amma baki da hankali Zaliha. Yarinyar nan fa amana ce a hannuna. Shine zaki hada ta da mutumin da baki san kowaye shi ba? Yanzu idan ya cutar da ita fa. Haba umma ya kike ce mini ba inda hankali akan wata jaka'yar ƙauye. Da Allah rufe min baki. Wa kika fi gata? Duk wanda kika gani a duniya yana da gatansa. Ko ita da kike mata kallon kamar dabba, to tana da uwa, tana da uba, kuma suna son ta kamar yadda naki iyaye suke son ki. Maza ki masa waya ya dawo min da Hannatu yanzu nan. Ba za a kira ba. Kuma wallahi duk abin da kika faɗa min yau abba na dawowa zan mayar masa. Ke ma kin fara wulakanta ni kamar yadda sauran suka wulakanta ni. Kuma abin da ya same su sai ya same ki. Ba saki kike magana ba? Idan uban naki ya dawo, ki sa shi ya sake ni. Shashashan banza shashashan wofi. Na fara gajiya da irin wulakancin da kike yi min a cikin gidan nan. Kuma wallahi duk abin da ya samu Hannatu, muddin wani abu ya same ta, wallahi sai nayi karar ku. In so idan uban naki ya dawo ya zo ni ya kashe ni. Gaskiya Zaliha ba kya kyauta umma. A duk matan da babanki ya aura, sanadiyar ki duk ya rabu da su. Kuma duk ciki babu wacce ta rike ki tsakani da Allah kamar ita. Bai dace ki dinga mata haka ba. To ke baki jin zagin da take ta yi mun tun dazu. Ai ita ma uwa ce a wurin ki in kina da tunani. Ke sai a waya gaba ɗaya ki ishi mutane da su. Amma ana haɗuwa da ke shikenan sai kamar ruwa ya ciki sai ki gum ki kasa wani magana ba. Tsoro nake ji. Tsoro kuma? Me yasa? Sanyi nake ji. Tsoro kike ji. Kuma sanyi kike ji.
Da wanda zai yarda kenan. Dan Allah kar ka cutar da ni. Kar ka sayar da ni. Wallahi hankali na ya kasa kwanciya tun da na shigo cikin motar. Zaliha ba zan cutar da ke ba. Babu cuta a zuciyata. Tun da nake ban taɓa cutar da wani ɗan adam ba. Balantana ma wacce zuciyata take so. Kalli idanun na ki gani. Na yi miki kama da macucin mutum. Ki kwantar da hankalinki. Ni ba zan cutar da ke ba. Wani sake gudu na an yi miki ni ba zan cuta. Ku tsaya mana shi karɓi kayan. Sani. Fireworks? Exclusive? Oh my god. Gaskiya wannan mutumin akwai kashe kuɗi. Ya tafi ne? Na dai bar shi a ƙofar gida amma ina ganin ya tafi. Ciki ba ƙaramin zani fa. Halo? Ka yi nisa ne? Na kusa isa hotel dina. Akwai abin da kike bukata ne. Ina son ganin ka. Ka dawo. Baki kushi da ganina ba. Kana nan dawowa Zaliha. Ni ma ban gaji da ganin ki ba. Idan ka zo ka shigo cikin gidan kai tsaye, zan ma mai gadi magana sai ya ƙaraso da kai cikin falo. Yawa, sai ka zo. Bari in je in ka shiga nan da wanka. Yanzu duk wannan wankan da kika yi bai yi ba? Ai bai isa ba. Bari in je in sake. Ke ma ki zo mu je. Akwai sababbin kaya sai ki sa. To mu je. Yaushe kika dawo? Yanzu nan na dawo Hajiya. Me yasa kika fita baki gaya min ba? Wallahi Hajiya ba yadda zan yi ne. Idan na yi mata musu duka na za ta yi, kuma za ta iya sanadin barin aiki na. Idan na koma gida kuma inna ba za ta bani ba, za ta ci wani laifin na yi. Shikenan. Dauki wanke ki tunda dai Allah ya sa kin da lafiya alhamdulillah. Hajiya ta ce in shigo daga ciki. Hajiya kuma? Ni fa gurin Zaliha na zo. Ai ni sunan da nake kiranta kenan kuma ita ma sunan da fi so kenan. Bismillah. Wa alaikum salam. Sanda zuwa. Sanda zuwa. Yawa sanu. Da wuri ka tafi. Bismillah.
Kallon nesa ne maka ranar farkon da na fara ganin ka. Ashe dai kinka ya zarce yadda nake tsammani. Babu shakka, kai mai cika alƙawari ne. Na jaraba ka ta hanyoyi da yawa, kuma ka ci jarabawar. Duk da dai na san ka gane shirin da na yi maka na ƙarshe. Ban fahimci maganganun da kike yi ba. Ni fa gurin Zaliha na zo 'yar aikin gidan nan. Na zata kuna ƙoƙarin karrama ni ne a matsayinku na iyayen gidanta. Ni ce Zaliyarka Kabir. Da ni ka fara waya, kuma da ni kake waya a kullum. Ka zo wurina har sau 2, na ƙi zuwa wurinka. Sannan na 3, na aika maka Hannatu don na tabbatar da ikirarin da kake cewa ko a wani matsayi ka gani za ka iya kaso ni. Ba ke bace Zaliha? Ni ce. Zaliha ta ba haka take ba ai. Yanzu fa muka dawo da ita daga cikin gari. Kuma kwata-kwata ma baki ma yi kama da Zaliha ba ai. Ni ce. Ke ce Zaliha? To ita wancan da muka fita da ita ba. Da Allah tana ina ita. Ke! Amma na yi mamaki yadda ka yi ƙoƙari da warin da yarinyar nan take yi har ka shiga mota ɗaya da ita, sannan kuka shiga shopping complex. Baka ji kunya yadda mutane suke kallon ku ba? Tashi ki fita. Har yanzu babu wanda idanuna ke gani sai ita. Zuciyata ta aminta da santa tun daga ranar farko da na so maganinta. Tausayi da santa suka yi tarayya suka hana zuciyata nutsuwa. Ba ni da wani buri da ya wuce na mallake ta. Kana magana da ni? Kana kallon wani waje? Da Hannatu nake magana Zaliha. Wallahi na riga na yi nisa a cikin santa. Ban taɓa tsammanin wannan abin gaba ɗaya shiri ba ne. Na yi maka laifi. Idan wannan abin ne ya yi maka zafi, kake so ka rama, don Allah ka yi haƙuri. Zaliha, na rantse miki da mahalicci na Zaliha, ba na jin son ki ko kaɗan a cikin zuciyata. Ba na tunanin komai, ba na ganin komai, ba na mafarkin kowa sai Hannatu. Kada ka wulakanta ni Kabir. Kai haƙuri. Umma, ki ba shi haƙuri. Na yi masa laifi, kuma yana sai yi amfani da wannan damar ya rama. Umma, wallahi ban taɓa jin son mutum a raina yadda nake son sa ba.
Bawan Allah wanda yake faruwa ne. Ni kaina ban san menene ke faruwa ba. Na tsinci kaina cikin rudani. Ni na san abin da ya faru Umma tun daga farko har ƙarshe. Yata ta yi laifi Kabir, kuma na yarda hakika tana son ka. Don bata taba cewa tana son wani ba. Kuma abin da ya sa Zaliha ta yi kuka ba na shagwaba ba, abin ba na wasa ba ne. Tana son ka, so na gaske, kuma son mai yawa, kai haƙuri ka yafe mata. Wallahi ba rashin kunya ba ne Umma, don na fito fili na faɗa miki abin da zuciyata take ciki. Ko kaɗan ba na son ta a cikin zuciyata. Babu amfanin soyayyarta a gare ni. Idan har ba na son ta, ba za ta taɓa jin daɗin zama da ni ba. Zuciyata ta yi nisa a san Hannatu. A taimaka a mallaka wa mutum Umma. Zaliha! La ilaha illallah Muhammadu Rasul. Zaliha! Ba zan iya mutuwa ba. Ka taimake ni. Daina kuka Zaliha. Ana son jin kokanki. In har kukan da kike yi ba na shagwaba bane. Kuma na yi alƙawarin faramta miki rai da duk wani abin jin daɗi na duniya. In Allah ya yarda wannan yaron sai ya zama mijinki. Matukar ina rayi. Haba Alhaji. Me zai sa ba za ka bata hakuri ba? Ka koya mata yadda za ta iya rungumar kaddara. Amma wannan yaron ni na riga na lura wallahi yayi nisa. Haba ka gani ko. Dama ba so na take yi ba. Ba ta so na. Kuma wallahi ba zan rungumi kaddara ba sai dai in kaddaran za ta zo da auren Kabir. Kinga. Ki daina furta wayansu maganganu. Mutukar maganganu zaki faɗa ba za su faranta wa ƴata rai ba. Ba na so. Allah ya baka. Ka kama hanyar Kaduna? To, don Allah, Malam Kabiru, in har ba kai nisa ba, don Allah ka ya in girmama duk mutumin da yake da shekaru irin nashi. Sannan ko da kwana ɗaya mutum ya bani, to in girmama wannan mutumin. Allah ya maka albarka Kabir. Amin. Na kira ka ne don in nemi wata alfarma a gare ka. Don Allah, don annabin Allah, ka ceci rayuwar 'yata. Zuciyarta ta kamu da sanka so mai tsanani. Na dawo gidan nan na tarar da ita tana kuka. Mutukar Zaliha za ta dinga yin kuka,
ko ba a ga hawaye a idanuna ba, nema ina taya ta. Abba, tsakani da Allah, idan har na ce ina son Zaliha, to ba so ne na gaskiya ba. So ne jabu. Duk wata soyayya kuma idan ba ta zahiri ba ce, to babu ta da amfani. Ana iya cusa so a zuciya. Kuma na tabbata ko ba yanzu ba, wata ran za ka ƙaunace ta. Ka taimaka, ka taimake ni ka ceci rayuwar 'yata. Akan iya cusa soyayya ne a zuciyar da babu komai a cikinta. Domin babu yadda za a yi buhun da yake cike da hatsi, kai ka yi ƙoƙarin zuba mishi wani hatsin a kai. Duk yadda ka kai da ƙoƙarinka, sai dai hatsin ya ta zubewa a ƙasa. Matuƙar ba ɗinke bakin buhun ba, ana iya juya wannan hatsin a saka wani, musamman idan hatsin da yake ƙasan ya fi na cikin buhun ƙwari. Kabir, ina son ka auri 'yata ko ba ka santa. Ni dai burina ta samu abin da take so. Idan har ka amince, na yi alkawarin zan maka alkhairin da har abada ba za ka taɓa mantawa ba. Ina son ka faɗi daga naira miliyan 1 zuwa naira miliyan 20, gida da mota duk zan mallaka maka. Ka yi haƙuri Abba, na fuskanci kana ƙoƙarin sayan soyayya ta domin baka san daga wani gida na fito ba. Naira biliyan 1 ba za ta iya sayan soyayyar da ke tsakanina da Hannatu ba, domin tana da muhimmanci a gurina, ta kuma fi ƙarfin hakan. Idan har ɗan gidan Alhaji Ibrahim Ahmad zai iya sayar da soyayyar shi saboda kuɗi, to na tabbata mahaifina zai fushi da ni, irin fushin da ba zai taɓa yafewa ba har abada. Wani Alhaji Ibrahim Ahmad? Wani ɗaya? Na Kaduna. Shikenan, ta rasa ka. Kabir, ka je, Allah ya kiyaye hanya. Ta rasa shi. Abba, ina so idan da hali a min izini domin in ga Hannatu. Ba da kai shi ɗakin Hannatu. Maza maza, ɗan mai gidana ne fa. Tashi mana. Ki daina kuka Hannatu. Ko ne ka ki gidan nan. Kuma Allah ya nufi arzikinki a nan yake. Kabir, ga Hannatu nan. In har kana son ta tsakani da Allah. Gidan ubanki ne nan? Tunda ba gidan ubanki bane za ki bar gidan nan. Me mugun ne. Tunda kika zo gidan nan ba kare ki da komai ba. Ba kare ki da komai ba. Sai ki bar gidan nan. Sai ki bar gidan nan. Kuma wallahi sai kin warware asirin da kika yi wa Kabir. Ke! Kake kuskure ki hana ta. Ki bata ta dukanta. Mutukar hakan da za ta yi zai kwantar mata da hankali. Ki bata. Haba Alhaji, yaya kana kallo tana ta dukanta ba za ka hana ta ba in? Ita ma fa tana da jini da tsoka a jikinta kaman kowa, kuma uwa da uba ne suka haife ta ba daga sama ta faɗo ba. Kike duka?
Sanatu, baki ɗauki nasiyan da na miki ba. Lokacin da na kai ki gidan nan, na ce miki duk wuya
nawo banda ki amsa gaisuwar matata kusan haka take yanayin ta tana da yawan gaisuwa ladabi da biyayya ba ta kuma da girma ni ya kamata in gaishe ki ba ki ya kamata ki gaishe ni ba saboda na koyi hali irin naki dama ina neman ki don ki yafe min abubuwan da na yi miki a baya baki yi min komai ba ni ma na daɗe ina neman ki saboda in yi miki godiya akan abin da kika yi baki yi min komai ba sai alkhairi saboda kin zama sanadiyar haɗuwata da mutumin da babu irin shi a duniya mai tsananin sona wanda ya ɗauki mutane duk ɗaya na gode hajiya yau zan kashe mahaifiyar da za ki taimaki kanki ki haƙura da ni ki fadda ni daga ranki ni kuma na miki alƙawari zan baki tarin dukiya sannan zan yanta ki duka ƴaƴanku da kuke magana suna nan a kogo yana biyan bukatun kansa ne kuru ki sa wuka ki farɗe shi na yarje miki idan kika kuskura sai na kashe ki dama a ce ni zan kashe ka da hannuna da kayi mutuwa wulaƙanci Living in a kingdom as a princess and in another as a slave, a lady faces the travels of life. Loved by one of her slaves, she becomes violent. In another angle, she loves and is hated by the one she loves. Ki jure, ki daure ki zama jaruma. Birnin masoya. Rahama Production presents a grand epic. Birnin masoya. Birnin masoya. Birnin masoya, birnin zama na lafiya. Birnin masoya, birnin zato da tambaya. Birnin masoya, hadari ciki da walkiya. Tafi ka gani abin haushi da na dariya. Da fara ni baiwa ce ba komai ba. Ga mai gani kuwa ni ba ni da kyan duba. Balle yance wanda nake so zan zaba. Ya zan daga kai a cikin birni da masoya. Zancen ki haka ne ko da bai ki faɗa ba. Zauna ki jira umarni na sarauniya. Ke nake gani kamannin ki suna sauyawa. Komai na gani kamannin ki yake zamtowa. Na yi tambaya in wuce ko kuma in tsaya. Birnin masoya in za ka sai da tambaya. Birnin masoya. Rahama Hassan starring Alinu, Sani Danja, Adam Izango, Tahir M. Fagi, Al-Amin Buhari, Hajara Usman, Hadiza Ahmad, Maryam Baba, Tijjani Asasi, Adam M. Adam, and above all, Rahama Hassan. Wannan jaririya ya zama dole a sadaukar da ita. Dan me yasa za a yanke mata hukunci mafi tsauri irin wannan? Ba zai yiwu ba, dole ne mu yanka ta. ki gaggauta nuna mana fuskarki domin mu san da wa muke magana. Birnin masoya. Birnin masoya. This causes a clash between two men who fall victims to her plights. How is the riddle resolved? Find out in Birnin masoya. Birnin masoya. Ban taba nadama akan san da nake miki ba. Kuma bazan taba daina sai. Banza ka zo a wahala zaka kare a wahale. Daga yau kwananka ya kare. Zaka mutu yadda na baya masu kan. Ka canka. Birnin masoya. Produced by Nazir Dan Hajiya and directed by the eloquent director Malam Aminu Sera. Ku zo da shi nace. Ku yi maza ku aiwatar da dukkanin abin da aka umarce ku da shi. Kai, kula shi. Birnin masoya. Birnin masoya. Coming soon.